barakatuhu. Yan uwana barkanmu da sake haduwa a cikin wannan tasha mai albarka. Kamar yanda muka saba kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa, yau ma mun zo muku da wani shiri wanda zai ba ku citta. Idan wannan ne farkon shigowanka wannan channel, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. A wannan bidiyo za mu nuna wa jama'a yanda za su sa kati sannan kuma su tura saƙo. Misali, idan ka tura saƙo akan layinka na MTN, za ka ga ana ɗauka maka Nera 4 ne. To a wannan bidiyo kuma za ku ga yanda za a ɗauki Nera 2 ne a duk saƙon da ka tura. Duk saƙon da ka tura za a ɗauki Nera 2 a maimakon Nera 4. So da farko za ka zo ka shiga bell na wayanka yayin da za ka sa kati, sai ka zo ka danna star 311 kamar yadda kuka ga na danna yanzu a nan. Sannan sai ka dawo baya, sai ka ɗauko katin. Misali, ni ga katin nawa nan, so zan yi mark ɗin shi duka, sai na copy ɗin shi, sai na koma sai na pasting ɗin shi a nan, saboda dai kar mu ɓata lokaci, shi yasa na yi haka. So sai mu sa shi, sannan sai mu sa hash, sannan sai mu kira. Yawwa, sai mu zaɓi sim ɗin da muke so mu yi kiran da shi. So mun zaɓi sim 1. Yawwa, yanzu katinmu ya riga ya shiga cikin waya. So gashi nan kamar yadda kuka gani, an ce mana you have recharged 10 minutes. Wato za ka yi waya na minti 10, sannan kuma za ka tura saƙonni guda 10, so da kuma MB 20. Domin dubawa za ka danna star 312 hash. So kamar dai yadda muka duba a wancan lokacin, idan kana so ka duba za ka iya danna hakan sai ka duba. So misali, za mu koma baya, sai mu gwada tura saƙo ku ga nawa za a ɗauka mana. So yanzu zan duba lamba a cikin wayana. Misali, yawwa, zan tura masa saƙo. Misali, misali zan tura saƙo kamar haka. So za ku ga cewa yanzu maimakon a ɗauki Nera 4, so Nera 2 za a ɗauka. Ba ku ga idan sun turo saƙon ɗaukan kuɗi ɗin. Muna jiran su ne su tura saƙon ɗaukan kuɗi ɗin, ba mu gani. Yawwa, to kun gani kamar yadda kuka gani a nan wurin an sa your total cost last MSS send was 2.00. So ma'ana an ɗauki Nera 2 ne a tura saƙon da ne. So don haka wannan hanya ce ta duk saƙon da za ka tura Nera 2 kawai za a ɗauka. To sai mu kasance da mu a cikin shiri na gaba domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Mun gode, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Idan kuna da tambayoyi ko abin da ya shafi haka, so ku mana ta comment, ko kuma insha Allah za mu muku reply nan kusa ba da jimawa ba. Mun gode da kasancewa da shafin mai albarka.